kuma fa yanzu in tsaya nan fa na gasken su zo fa gaskiya ina tsoro amma ai ko na gasken na shiga cikin su ba su gane ba kai Allah ba su gane ba a'a ni fa ina jin karar sojoji fa nan baya ba Oh no! Oh shit! Kai, yalla bai. Haba ila wallahi ba ni bane yalla bai. Ayo, wai lafiya naga ka gigice. Ka wai dan husi ne dama. Dan husi ne fa. Ka wai dan husi ne. Ka ba karki ce me naga ka da kai a hannu. Kada Allah baka san halin da nake ciki bane kai. Ni ka ma kunya wallahi. Wai kawai ka ba ka sai da riga. Yanzu ƴan mata da suke wuta ba su ma dariya ba. Ba haka bane. Wai da Allah. Wai ku dan husi da ka to baka ji karar jiniya ba sojoji. Sojojin me? Sojoji ne suke nan lai baka ji su sun to ba? Karar jiniya. Sojoji. Wallahi ka ban dariya. To wannan jiniya da kaji keken nan da zo da shi babanmu ne ya siya mun jiya. Jiniya shi ne na sa keke na nake dan yawo a unguwa. Wai so kake ka ce kai ne ka sa wannan jiniya? Ni ne na sa wannan jiniya amma kai ai